Shin da gaske Michael Jackson kashe shi aka yi? To bara ku ji ainihin abin da ya faru da shi. Komai ya fara da wannan likitan ne, Dr. Conrad Moore. A shekarar 2009, Dr. Moore yana cikin manyan matsalolin kuɗi, yana da 'ya'ya da mata daban-daban, kuma ana bin shi bashin kusan kimanin dala 700,000. Saboda haka, lokacin da Michael Jackson ya kira shi ya ce zai ba shi dala 150,000 a wata domin zama likitansa na sirri, sai ya amince a nan take. Dama Michael ya kai shekara 50, yana cikin damuwa sosai, kuma yana fama da matsanancin rashin bacci. Saboda haka ya buƙaci Dr. Moore ya taimaka masa, kuma ya nemi propofol, wani magani mai matuƙar haɗari da ake amfani da shi kawai a lokacin tiyata domin a gusar da hankalin mara lafiya. Wannan maganin yana rage numfashi sosai, kuma idan ba a kula da mutum sosai ba, zai iya daina numfashi ya mutu. Amma duk da haka, Dr. Moore ya ringa ba wa Michael wannan maganin kullum ba tare da na'urar kula da zuciya ko wani kayan ceto ba. Ranar da abin ya faru, Dr. Moore ya haɗa masa wasu ƙwayoyi masu nauyi, sannan ya sake ba shi propofol, sai ya bar shi kaɗai ya tafi gida. A lokacin da ya dawo, ya tarar da numfashin Michael ya tsaya. Dr. Moore ya firgita sosai, bai kira 911 ba domin agajin gaggawa. Sai ya kira masu tsaron Michael Jackson maimakon likitoci, sannan ya umarce su ɓoye kwalaben propofol kafin su kira agaji. Da likitoci suka iso, lokaci ya ƙure, Michael Jackson ya riga ya mutu. Bayan binciken gawar Michael da suka yi, sun samu propofol mai yawa sosai a jikinsa. Hakan ya sa hukuma ta ce mutuwarsa kisan kai ne. An kama Dr. Moore, aka gurfanar da shi, inda aka same shi da laifin kisan kai ba da gangan ba. Aka yanke masa hukuncin shekara 4 a gidan yari. Shi yasa har yanzu mutane da dama suke cewa Michael Jackson ba mutuwa haka kawai yayi ba, likitansa ne ya kashe shi. Shin me ra'ayinku? Michael Jackson shi ya kashe kan shi ko kuma likitansa ne ya kashe shi? In ji ra'ayinku a comment section. Kada ku manta, ku danna like sannan ku yi follow.